jinkirta sallah har lokacin ta ya huta, saboda sallah mun sani lokuta gare su kamar yadda bayani ya gabata, kowace sallah akwai lokacin shigarta akwai lokacin wutarta. To haramun ne ga mutum musulmi ya yi sakaki da gangan ya bar lokacin sallah ya huta. Akwai uzurin da shari'a ta ba da dama, misali in kana kwana, misali wannan an sani rufe alqalam an thalatha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana cewa an-na'im hasta yastayqiz, dukkan mutumin da yake kwana har sai ya falka. Amma ba irin wasu kwanan da muke yi ba, zaka gani sai ka sani lokacin sallah ya kusa kuma ka kwanta, to kaga wannan akwai sakaki a tattare. A irin kwana wanda zai dauke ka har lokacin sallah ya zo ya huce ka, to wannan ba za a kama ka ba da laifi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi cewa ayyul a'mali afdal ya rasulullah, wai wani aiki ne yahi, wasu ayyuka ne, wani aiki ne yafi bawa mummuni ya zamanto ya tashi da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. To matukar lamarin sallah abu ne wanda kullum muna faɗi shine ibada wadda ta rage mana kwallon kwal, wadda ya kamata mutum kullum ya bada kaimi akan wannan ibada, saboda idan baka rike sallah ba, babu wani abu a wannan lokaci wanda zaka rike gagam ya zamanto ya kai ka zuwa ga abin da ya shafi shiga aljanna. Bari ma yana daga cikin agobar ranar tashin alkiyama, idan aka duba ɗinka, aka duba littafinka, aka gani cewa lalle sallaka ta zo lahiya lau, to dukkan sauran aikin ka za su zamanto kamar lese fase ne aka maka. To yana daga cikin abin da ya haramta shine mutum musulmi ya ringa yin sakaki game da abin da ya shafi lokutan sallah. Wajibi ne mutum ya ringa kiyaye sallah akan lokacin ta kamar yadda shari'ar musulunci ta karantar da mu.